Shin me yasa 'yan arewa ke tsoron wannan sabon ƙudurin harajin? Shin saboda su ci ma zaune ne kuma ba sa samar da kuɗin haraji yadda ya kamata? To abin ba haka yake ba. Legas tana da wasu damammaki da arewacin Najeriya ba su da shi. Idan kuka duba ƙididdigar da NBS ta fitar kwanakin baya, kuɗin harajin da iya Legas take bayarwa ita kaɗai ya fi na dukka sauran jihohin Najeriya gaba ɗayansu. To saboda me? Na ɗaya, idan ba ku manta ba, da Legas ita ce birnin tarayya, ita ce babban birnin Najeriya, don haka an gina ta sosai yadda ya kamata kuma an ƙawata ta, kuma da kuɗin arewa aka yi hakan. Wannan yasa duk wani kamfani da ka sani, duk wani babban kamfani da ka sani yana Legas, kuma mafi yawan giɓin shi wannan harajin da kamfanonin ke biya Legas ke samar da shi. Na biyu, Legas na da geographical advantage, wato tana da ruwa, kuma duk kusan kayan da ka sani na duniya ko in ce na Najeriya duk daga Legas ake shigo da shi, don haka duk wani kayan kuma da zai shigo sai an fitar masa da haraji. Hakan sai ya bata damar da fitar